Assalamu alaikum wa rahmatullahi uwa musulmai, barkanmu da watan Ramadan. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke kafin ku. Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa ya ce, a daren farko na watan Ramadan, ana ɗaure shaiɗanu da kuma aljannu, ana rufe ƙofofin wuta kuma ba za a buɗe kowace ƙofar ta ba, ana kuma buɗe ƙofofin aljanna ba kuma za a rufe kowace ƙofar ta ba. Mai kira daga sama zai dinga shela yana cewa, ya kai mai neman alkhairi matso, ya kai mai neman sharri dakata. Allah zai kare su daga jahannama a cikin kowace dare na Ramadan. Ruwaya daga Abdurrahman bin Auf. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, hakika Ramadan wata ce da Allah ya wajabta azuminta. Na kwaɗaita wa musulmai tashin yin sallan dare, don haka duk wanda ya yi azumi da imani sannan yana jiran lada, za a kankare masa zunubansa kamar yadda aka haife sa. Don haka yan wana musulmai, watan Ramadan wata ce da ke ƙara ma musulmi kusanci da Allah. Kowane aikin alkhairi da kai a wannan wata, ana nunka maka ladarsa ne. Cikin ayyukan da za ka yi domin samun lada a wannan wata shine, kai ziyara wa musulmi mara lafiya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan musulmi ya kai wa musulmi mara lafiya ziyara da safe, mala'iku guda 70,000 za su yi ta sa masa albarka har zuwa yamma. Idan kuma ya kai ziyarar da yamma, mala'iku guda 70,000 za su yi ta sa masa albarka har zuwa safe. Kai ziyara wa mara lafiya na ɗaya daga cikin ayyukan alkhairi mafi sauƙi ga kuma tarin lada. Don haka kar ka bari wani abu ya hana ka kai wa wannan mara lafiyan ziyara don ƙarin samun kusanci da Allah. Ƙarshen saƙonmu na yau kenan. Insha Allah ku saurari bidiyon mu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. مرحب يا رمضان، أحيي قلوبنا بالقرآن، حل ليالنا بالقيام، أهلا أهلا بالصيام يا رمضان.